lokacin da 'yan sandanmu suke sintiri a cikin dajin dungun ma'azu suka samu waɗannan bayan Allah waɗanda kuke gani su 26 daga cikinsu 18 maza ne 8 mata ne. Waɗannan bayan Allah an sace su ranar 6 ga watan Januwari na shekara ta 2020 a ƙauyensu mai suna Badna Chukum local government area of local government karamar hukumar Chukum ta jihar Kaduna. Kuma a yanda suka bayani shine cewa ranar 6 ga wata barayi suka shiga garinsu a ƙauyensu inda kuma suka sace waɗannan mutane maza da mata. Abin da ya faru wato muna da garinmu ana ce da shi Badna Buruku. Badna Buruku. Badna Buruku. Yes sir. Cikin local government. Yes sir. Kaduna. Yes. Sai kuma muna nan da safe sai ga shi barayi sun shigo garinmu misali da safe misali karfe 6 suka shigo a mashina kuma sun kai wajen 50. Yau kimanin kwana na? Yau a ran 6 ne ga watan 1 aka dauke mu. Yau muna da kamar wata guda kenan da kwana 1. Kuma suka dauke mu suka kai mu a daji. Da suka kai mu a daji kuma suka ce mu kai kuɗi mun ce gaskiya ba mu da kuɗi amma sun dauke mu kimanin mu dai muna 50 ne da shida suka dauke mu sai kuma suka rage wasu saboda mashin nasu ba su iya dauke mu duka ba. Da suka shiga da mu cikin daji kuma suka ce mu kawo kuɗin mun ka ce to ba mu da kuɗi mu manoma ne suka ce to dai ne za a yi mu kawo kuɗi sai suka ce kowanne mu da muka rage wajen 26 sai suka ce kowanne mutum zai kawo miliyan 1. Muka ce to gaskiya su yi hakuri za a je a saida abin da muke da shi aka je kuma aka saida abin da muke da shi da aka saida kuma suka ce to a yi total kudin abin da ya kama suka ce a yi kudin ya yi kaɗan muka ce to sai mana hakuri suka ce ina ba zai yiwu ba in haka ne za su kashe mu sai suka cire mutane biyu suka kashe a cikinmu da sarkin garinmu da kuma shugaban matasa da suka kashe su kuma suka ce to bari wani ya zama tsako da mu 'yan gida su sani muka ce to tunda haka ne abinda muke da shi an saida bai yi musu ba gonakinmu da muke nomawa su ge a saida aka saida da mu za ta ce rayuwarmu daga nan ne kuma mutumin nan da su ne suke shugabanci a gidan aka kawo masu da farko aka kawo masu miliyan 6 suka rage mutanen to da aka kawo masu miliyan 6 suka rage mutanen suka ce to sauran abinda za a yi in babu kudin fa za a kashe to daga nan ne kuma aka je aka kawo kudin da an saida gonakin aka kawo kudin kuma wannan da ya zo kuma ya haɗu da wasu ɓarayi kuma suka anshe wannan kudin kuma to sai aka ce to in haka ne fa dukkan za a kashe mu muka ce to mu kuma ya za mu yi daga nan ne kuma suka ce to abinda za a yi saboda sun san ba laifin mu bane za su bincika wannan mutumin da ya anshe wannan kudin Allah ya sa kuma an gane shi suka ce to tunda haka ne za su sake mu suka sake mu kuma suka bi mu da gudu da mashinka suna harbi kuma Allah ya taimaka ba a sami ko ɗaya daga cikin mu aka kashe kuma ba daga nan abinci ba in sun ba mu kaman kari da safe sai da dare kuma shinkafa ne kawai mutuwa wanka ba har mu yi wata duka suna yi mana duka suna yi shine suke tambaya ma cewa shine ya zama shayi a wajen mu sun taba wasu daga ciki kakkannin mu ne don mun tambaye su sun ce ba su taba su ba don su ma a wurin ma suna da dokan da cewa duk wanda ya taba mace a wurin za su iya kashe shi to mun gode yes kan shekarun ka nawa shekaru na 30